Mungun alkaba'in da wasu ke Ummi Rahab kan aurenta, wasu daga cikin masoyinta sun fara yi mata addu'ar kubuta. Mungun alkaba'in da wasu ke Ummi Rahab kan aurenta, wasu daga cikin masoyinta sun fara yi mata addu'ar kubuta. Kamar yadda kuka sani a satin da ya gabata aka daura auren jaruma Ummi Rahab da wani mawaki a cikin masana'antar ta Kannywood wanda aka fi sani da Lelan Baba, da masoya sun halarci zuwa wurin taron bikin su tare da dina domin nuna farin ciki da sanya albarka a tare ga ma'aurata. Sai dai kamar yadda aka saba yan bayan na iya sun fara maganganu marasu daɗi akan wato jarumar Ummi Rahab, da cewar ba ita ce jaruma ta farko da ta fara aure a cikin masana'antar ta Kannywood ba, daga bisani ta fito saboda sun riga sun saba da daɗin duniya. Wannan magana ta ba wasu daga cikin mutanen gari haushi, kasancewar Ummi Rahab karamar yarinya ce wadda ta ajiye har karfin tana da karancin shekaru domin yin aure, amma hakan bai sa ta tsira ba. Hakan ta sa a kafar TikTok wani ya fito wanda aka fi sani da Peace Plan ya wallafa bidiyo domin wanke ta, wanda za mu sa muku bidiyon yanzu kamar haka. Amma muna so idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, muna so ka danna mana alamar kararrawa, sa'annan ka danna mana subscribe ta yadda za mu kasance da kai shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Auren na Ummi Rahab ba zai wuce shekara 3 zuwa 5 ba za a sallama ta dawo sana'ar fim ɗinta. Wanda BRM fim kenan ba sa iya zama aure, dole sai an sako su, haka rayuwar su take. TikTok ya zama da wasu ku marasa ilimi, marasa hankali, jahilai. Mu dai mun san la ya'lamul gaibu illallah, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Duk wanda ya ce ya san abin da zai faru gobe sai dai mu kira shi da boka. Kai da ganin Ummi Rahab ka san da kenta kuma tana tashi har yanzu. Ta yanke shawara za ta ajiye sana'a fim sai ta runguma aure ta bauta Ubangiji. Idan har a matsayinka na dan uwanta musulmi baka zama masu bata karfin gwiwa ta yi ta aure ta zauna a gidan miji ba, ai ko bana tsanin idan kana da hankali da ilimi zaka zama ɗaya daga cikin masu ziga ta kada ta zauna ko masu ce mata aurenta ba zai wannan ba kana kashe mata gwiwa. Ni ba ina kare wai yan Kannywood bane ko kuma Hausa celebrities akan cewa wani wai auren sa yana mutuwa. Ummi Rahab dai ta kasance karamar yarinya wanda ta fara harkar fim tun tana da karancin shekaru, sai dai ba taɓa samun ta da lalata ko kuma wani harkar banza ko kuma wani laifuka a cikin masana'antar ba, wanda aka yi janyo kowa yake banda a cikin masana'antar. Sai dai kwanaki wani bidiyo ya ta yawa a cikin kafar sada zumunta da ta fitar da tsaraicinta, wanda aka tuntuɓa hakan ma aka ji ko ta ce ta ci amanar ta tana bacci. Kamar yadda kuka sani din da mutane su taru sai an samu mutanen maza kuma an samu mutanen kirki, kamar haka ne masana'antar ta Kannywood ta tara mutanen banza kuma ta tara mutanen kirki. To shikenan ubangiji Allah wanda ba su shiri ba Allah ka shirya da su. Anan ne maka muku karshen wannan labari, kar ku manta ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna mana ƙararrawa ta yadda zamu rika sanar da ku shirye-shiryen mu da bara mun dora.